Rahim mai sauraro Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahawish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Kafin aurensa na ga rawar kai kamar wanda zai yi auren fari. Ga dukiya na ta haɓaka, kiwonsa ya ƙara bunƙasa, ragunan da yake kiwo kaɗai. Idan ya ɗauki ɗaya ya fita kasuwa sai ya siyar da su wajen sama da 100,000. Amma daidai da rana ɗaya bai taɓa ɗaukan naira 5 ya ce wance gashi ba ke ma ki kashe. Tunda kusan ni ce nake wahala da su. A haka har ranar aurensa ta zagayo. Ranar ya tashi ba lafiya ya dinga kwarara amai. Haka dai ya tafi ɗaurin aure jiki babu ƙwari. Bayan an ɗaura aure sun gama al'adunsu na Kanuri aka kawo amarya. Suna shigowa aka ɗauke wuta waje yayi duhu. Janareta aka ɗauko aka kunna. An sha baƙar wahala wajen kunnawa. Sai an kunna sai ya mace da ƙyar aka samu ya tsaya. 'Yan uwan amarya suka buga ƙasa suka ce ranar fa sai ango ya kwana da amarya. Sun yi wa amarya ɗarke-ɗarken magani, ango babu lafiya, babu kuzari, duk nacinsu haka suka yi suka gaji, ango ya kasa taɓaka komai. Washe gari da ya shigo wajena muka gaisa, ina kallon sa sai na ji dariya ta kama ni, saboda gaba ɗaya ya faɗa kamar ba ango ba. Na kalle shi cikin dariya na ce, ango ya dai, me ya faru? Ko dai ba a samu abin da ake nema ba ne. Yana jin na fara masa tsiya ya miƙe yana so sa kai ya bar min ɗakin. A haka ango ya gama satinsa ɗaya a wajen amarya. Ranar da zai dawo ɗakina na yi mamakin murna da farin cikin da ya dinga yi duba da irin zaman da muka yi a tsakaninmu. Haka na shanye mamaki na. A sati na biyu tafiya ta kama shi zuwa Kano. Ya tafi da kwana 2 aka fara azumi. Cikin tsautsayi yana can Kanon ya yi hatsari har sai da aka yi masa ɗinki ta ciki da waje a ƙafa. Haka aka dawo mana da shi babu lafiya. Ƙafa ta fara warkewa kuma ciwon wuya ya kama shi nan ma. Ko magana baya iya yi, sai dai mu ta magana ta waya, ya rubuto min abin da yake so ni ma na rubuta masa amsa. Bayan sallah yana tsaka da jinyar wuyansa sai barayi suka shiga kemis ɗinsa da wani ubangidansa ya buɗe masa suka yi sata. Ga dabbobi sai mutuwa suke yi, sai dai mu wayi gari mu ga tinkiya ko rago ko wata dabba dai haka ta yi mushi. Abin fa ya yi wa Bukar yawa, ga ba baki sai ido. Bangare ɗaya amarya ta uzura wa Bukar, ta gaji da zama da shi baya kasancewa da ita. Kullum cikin masifar sai ya sake ta take yi. Shi kuma ya ce ba zai taɓa sakinta ba, ni dai ina gefe nawa ido ne. Babu ruwana da shirgin su. A haka dabbobin nan na ta mutuwa har aka wayi gari guda ɗaya bata rage a garken da Bukar ke da shi na dabbobi ba. Amarya na ganin haka ta sanya masa ƙahon zuƙar sai ya sake ta, shi kuma ya kafe ya ce ba zai sake ta ba. Babu mai jinyarsa sai ni, babu mai kula da shi sai ni. Duk ya biya rami ya kanjame kamar ba Bukar ba. Sai na ji ya bani tausayi, ba zan iya kyale shi kaɗai ba. Ko babu komai na tabbatar har wannan lokacin akwai sauran soyayyarsa a cikin zuciyata. Haka muna tare har Allah ya bashi lafiya. Abin mamaki sai ga Bukar yana nan da ni. Kulawar da yake bani kullum ƙaruwa take yi. Gashi ni kuma ban saba da haka daga gare shi ba. A haka har Allah ya bashi lafiya ya warke sarai, babu wata sauran jinya a tattare da shi. Sumayya ta kalli Mahawish, ta ga yadda ta bada hankalinta wajen sauraron labarin. Ta tabbatar tausayinta ya gama cika zuciyarta. Murmushi ta yi ta ce, Maman Ludufi, ya kamata a je a kwanta. Ke da ba kya kaiwa 10 na dare baki yi bacci ba, yau ga mu har 11, gobe sai na ƙara muku labarin insha Allah. Isan ce ta fara tashi, duk da cewa labarin Sumayya ya tsaya mata a rai, amma bata ga me ya haɗa shi da nata ba. Fatanta kawai a ji a bawa su mun kai la hakuri kar ya fasa aurenta. Da sassafe sai ga Isan na buga wa Sumayya kofa, Sa'id ne ya bude, wanda dawarsa kenan daga masallaci suna karatun Qur'ani shi da Sumayya. Lurufi na wasa a gefen su. Dan anan ya kwana, Sumayya kin bashi ta yi a cewar ta kar ya damu Mahawish tunda har yanzu ba a so tana aiki mai nauyi, shi kuma akwai rikici wani lokacin. Sai ya ce sai ta ɗauke shi ko kuma ta goya shi, idan ba haka ba ya yi ta ihu yana tada hankalin kowa a gidan. Ko da Hajiya Mamatu ta zo goyon shi ba zai yarda ba sai dai Mahawish ɗin. Gaishe da Sa'id Ihsan ta yi can ciki, ita ba haka ta so ba. Ta so a ce Sumayya ce ta je ta buɗe mata, ta gargaɗe ta ta hanzar ta kammala ba da labarinta, don kuwa ba ta da lokaci. Labarin rayuwarta ya riga ya wuce, ita kuwa yanzu take so nata ya fara. Uban yaranta ya ki maida ta, ko yana son maida ta ma babu hali. Ta sha wahala da ƙyar ta samo mun kaila, ana so a raba ta da shi. Hanya Sa'id ya bata ta wuce ciki, ganin ya tsare ta da idanu yana so ya ji me ya kawo ta da sassafe, sai ta wayance ta ce, "Ina kwana Anti Sumayya, dama zuwa nayi in ji ci gaban labarinki." Gaskiya jiya da ƙyar muka yi bacci saboda tausayinki. Gashi ina so ki yi ki gama ba mu labarin ko zan fahimci darasin da ke ciki kuma a gaggauta zuwa ba wasu mun kai la haƙuri. Murmushi Sumayya ta yi ta ce, "Kar ki damu, yau gaba ɗayan mu anan za mu karya, kar ku yi girki." A balli kansa ya ce ba zai je ko ina ba sai ya ji ƙarshen labarin nan. Don
don haka kar ki damu, ki je idan na gama zan kira ki. A zaburai Sumayya ta ce a'a zan taya ki aikin don a yi sauri a gama. Kalanta suka yi duka ta hau yaƙe cikin zuciyarta kuwa kamar ta fasa ihu. Ita har yanzu bata ga me ya haɗa labarin Sumayya da soyayyarta da Munkaila ba. Gashi jiya ko kiranta night call bai yi ba. Wace iriyar mummunan kaddara ce ke son faɗawa soyayyar su ne. Tana nan zaune su Sumayya suka idar da karatun su. Suka yi addu'a suka shafa. Sa'id ya shige ɗaki. Sumayya ta kalli Isan ta ce to bismillah mu fara da fere dankali ko. Ran Isa na ɓace ta wuce gaba dan ba abin da ya kawo ta ba kenan. Uban dankalin da ta ga Sumayya na lodowa shine ya fi bata haushi. Wato ga jaka ko? Kwafa ta yi ta hau fira. Sumayya kuma ta ɗora farfesun naman ragon da ya sha kayan ƙamshi da albasa, ta ɗora ruwan shayi mai cike da kayan ƙamshi, sannan ta ɗora mai da duk wani abu da za ta buƙata wajen suyar dankali. Sai ta zauna suka ci gaba da fere dankalin tare. Ihsani sai tsaki take yi, Sumayya kuwa tana ta faman sakin marmashi. Haka suka kammala aikin su tsaf zuwa karfe 9:12 na safe. Kowa ya hallara, abinci kawai ake ci ana santi. Kallon Mahawish Sumayya ta ce, ga wadda ta koya min nan. Ni in banda abincin gargajiya ban iya duka irin waɗannan sosai ba. Haba, ai yanzu kin fi ni iya wasu abubuwan ma. Kin dai faɗa ne kawai don ki ji daɗin bakin ki ne Hajiyata. Barmishi suka yi, Sa'id kuwa sai ya ji farin ciki ya lullube shi. Yana jin daɗin ya ga suna wasa da dariya irin haka. Ihsan ce ta fara tattare kwanukan sannan ta ce, to Sumayya ke muke sauraro. O Ihsan, yau in ban kammala labarin nan ba, ina jin sai kin yi tsalle kin faɗa zuciyata kin ga ƙarshen labarin ko? Dariya aka sanya a wajen amma banda Zaituna, wadda ta matsu ta ji ci gaban labarin, amma wani girman kai ke damunta. Ba ta so ta yi magana. Sumayya ce ta gyara zama sannan ta ce, a lokacin da Bukar ke nuna min tsananin soyayya, a lokacin nake jin tsananin tsanarsa da ƙinsa, don kuwa har yaji nake akan sai ya sake ni. Haka iyayena za su taso ni a gaba sai na koma. Ban san dalili ba, amma haka nan nake ji a jikina akwai abin da Bukar ke shirya min kuma ba mai kyau bane. Tunda ko gida na je sai ya biyo ni da wasu mutane, yayi ta kokarin sai na fita in musu magana. Nakan ce ba za ni ba tunda ban sani ba ko masu satar mutane ne. Sai ya ga da gaske ba za ni ba, sai ya leƙa zauren gidan namu, sai kuma in daina ganin girmawarsu. Wata rana har kawo umma na magani yake, wai ta dinga zuba min a abinci maganin matsala ta ne. In ko ya zo aka sa ni fita dole, sai ya yi ƙoƙarin ɗibar ƙasar wajen da na zauna. Ban taɓa ba shi damar ya ɗiba ɗin ba. A haka har a sasanta mana koma. Amarya ma wannan lokacin ita ma take tsananin sanya sake ta, ba dan ba ta son sa ba, sai dan ganin abubuwa sun fara ƙarewa. Kamar haɗin baki da samun sauƙin Bukar da samun dawowar jarinsa tsakanin babu nisa, don haka a hankali sai ya fara dawowa da arzikinsa, sai dai bai kai kamar da ba. Da Bukar ya samu iyayena suka shawo kaina na dawo da kyar, sai ya zamana duk wani abin da na ce a gidan shi Bukar yake aikatawa kamar wadda na yi masa magani. Jini yakan ɗauke ya yi watanni babu, amma wata rana idan ya dawo sai na yi zaton ma kowace mace a irin yanayi na take. Ana cikin wannan yanayin ne amarya ta samu ciki. Zo ku ga murna, rawar kai, gori da habaici da baƙaƙen maganganu daga wajenta, dangin miji da danginta. Shi kansa Bukar ɗin wata rana sai na kai zuciyata nesa. Babu kalar wulaƙanci da cin mutuncin da ban gani akan cikin nan ba. Sai maganar a sake ta tashi. Ba ta da burin da ya wuce na haifa masa magaji. A haka na dinga haƙuri har Allah ya sauke ta lafiya ta samu ɗa namiji. Kowa murna yake. Ni kaina na taya su farin ciki. Cikin raina ina ganin mun samu ɗa a cikin gidan. Amma kalaman da suke jifa na da shi sai ya cire min wannan kwaɗayin. Na sa wa zuciyata haƙuri da dangana. Mahaifiyarta idan ta zo na gaishe ta sai ta ga dama take amsa min. In ko za ta amsa a can ƙasan makoshi take amsawa kamar na zagi danginsu. A haka har yaro ya fara rarrafe, da ya rarrafo zai zo wajena sai ta zo da gudu ta ɗauke abinta tana yaren Kanuri, tana faɗan baƙaƙen maganganu a fakaice. Daɗin abin a tsaye na fita. Ta san ko faɗa muka yi ba za ta ɗebi komai a jikina ba. Shi yasa abin nasu baya wuce baƙar magana da habaici. Salon Bukar tuni ya sauya. Duk ranar girki na idan mun zo kwanciya baya kasancewa da ni ba tare da ya shafa min wani abu a jikina ba. Kuma na kasa tambayarsa menene wannan ɗin. Na kasa hana shi yin abin da yake yi. Sannan kuma idan ya gama dole sai ya saka wannan jan ƙyallen ya goge. Kullum cikin damuwa da ɓacin rai nake akan hakan. A hankali na fara wani irin zubar jinin da ban taɓa irinsa ba. Idan ina tsaye ya fara zuba sai na nemi waje na zauna saboda jinin da ke ɗiba ta. Gashi guda yake fita ga matsanancin ciwon ciki. Ban gama sarewa da lamarin kishiya ba sai wata rana da na fito jini na zuba. Ina so in je ban ɗaki in gyara jikina da ƙyar nake tafiya saboda jinin da ke ɗiba ta. Amarya kuma ta ɗora girki. Ina tafe kamar wadda ake turawa. Wani lu na jijiri ya ɗebe ni.
sai gani na nayi a ƙasa zan faɗi. Saura kiris na kifa kaina a cikin tukunya, hannaye na kuwa Allah ne ya taimake ni da wutar murhun nan ta fito waje hannuna da ya ƙone. Ina cikin wannan halin nan matar nan na zaune a tsakar gida, sannu wannan bata ce min ba, balle ta taimaka min in tashi. Da kaina na miƙe cikin jiri da jin jiki na ƙara sabon ɗaki. Ranar na yi kukan da ban taɓa yi a gidan nan ba. Duk kalar wulaƙancin da za a yi min bana kuka. Amma ranar na tabbatar da ƙiyayyar da matar nan ke yi min bata ƙi ko mutuwa ne in yi ba. Akan me? Akan miji ko dukiya ko gado? Waye san gawar fari? Haka na ci kuka na mai isana na bawa kaina haƙuri. Ko da Bukar ya dawo sai ya zo musu da kayayyakin jarirai da kuma nata da na yaron su. Suka yi ta hira suna dariya ana wa yaro wasa. Ina ɗaki ko nema na bai yi ba. Sai da dare ya leƙa muka gaisa sama ya tafi. A kwana a tashi yaro har ya fara tafiya. Halayyar mahaifiyarsa bata sauya ba. Dan sai mu yi sati idan ba ni ne mata magana ba za ta kula ni ba. Ni da Bukar kuma mun samu fahimtar juna don abin namu kamar bugun aljanu. Wata rana kanmu a haɗe, wata rana kuma kowa na jin haushin ɗan uwansa. Amma a wannan lokacin amarya na ganin na mallake Bukar ne don sai abin da na ce ake yi a gidan. Hatta da sai mata abu ita da yaronta sai na ce. Ni kaina ban san dalilin da ya sa Bukar ya tattare dukkan wata soyayyarsa da kulawarsa ya maido ta kaina ba. Iyaka dai na san a watannin kuɗin na shigo masa sosai. Wata rana an yi ruwan sama mai yawa. Da yake mukan tara bokitanmu don samun ruwan sama, bayan an ɗauke ruwa na rufe nawa na kai ɗaki na aji, ita kuma nata a nan tsakar gida yake. Yaro ya tattako ya hau wasa da ruwa, ina so in ɗaga shi ina tsoron gori. Dan tun da aka haifi yaron nan ko da wasa ban taɓa rike shi a hannuna ba saboda bata bari. Ni kuma na kasa jure ganin yana wasa da ruwa don kuwa akwai sanyi. Sai na ɗaga murya na yi magana na hana shi wasa da ruwan. Ai kuwa sai gata ta fito ɗauke da tsohon cikinta da ya kai watanni 7 ya shiga na 8. Rai a matuƙar ɓace ta same shi ta tuɓe cikin sanyin nan ta daddaki ɗuwawunsa tana masa faɗa da yaren Kanuri. Yaro ya dinga tsanyar kuka ta dangwarar da shi cikin sanyin nan ta yi furucin da Allah shine masani amma ina kyautata tsammanin shine ajalin yaron. Da yarensu na Kanuri ta ce sai ka tashi in gani. Tashin da yaron nan bai yi ba kenan har abada. Ranar na ga rashin imani da tawakkali. Kuka irin na jahilai da jahilci matan nan ta dinga yi a cikin gidanta ita da danginta. Ganin haukan nata yayi yawa. Danginta da danginsa na zuba min salon rashin mutunci. Na kasa jurewa kawai na tattara na koma gidanmu. Komawar nan da na yi sai na samu wani ƙwarin gwiwa na ce sai dai a raba auren nan ni da Bukar dan na gaji. Rayuwata da tasa ba ta yi ma'ana ba. Gaba ɗaya zaman mu ba shi da alƙibla. Na kasa fassara irin zaman da muke yi da juna ni da shi. Bakin cikin da nake kwasa ya ninka farin cikin da nake samu. Banda burin da ya wuce a raba auren mu. A haka aka yi ta fafatawa. Shi yana faɗin yana son matarsa ba zai taɓa sake na ba. Ni ina faɗin dole ya sake ni ba zan iya zama da shi ba. Da kyar aka shawo kaina na koma. Ko 40 da rasuwar yaron su ba a yi ba ta haihu ta samu ɗiya mace. Nan da nan kuwa aka hau bidirin shirye-shiryen suna kamar ba rasuwa aka yi ba. Ni dai nawa ido ne kawai don babu wanda ya sanya ni a ciki. Ni ma sai na ja na kame kaina. Ina jin tsananin kadaici a gidan saboda shige da ficen ƴan uwansa da nata. Ni ba a sa ni a ciki ba. Nawa ƴan uwan na zuwa amma ba sosai ba. Don kuwa mu ba mu cika yawo ba. Sai an jima ba a ga juna bane ake wa juna ziyara. Wannan dalilin ne yasa nake jin kewa da kadaici na damu ni kadai a cikin gidan nan. Bayan suna da wasu watanni yayi shiri tsaf zai tafi Kano don harkar kasuwancinsa. Ba mu sanya aka yi ba. Sai samun ɗan aike muka yi wai an kama Bukar har an kai shi gaban alkali an yanke masa hukuncin zaman gidan yari. Ina zaune wani mutum baki tattarna mai matsanancin muni ya zo. Ina fita don amsa sallamar mai sallama na ji wani irin mummunar faduwar gaba ta kama ni. Kallonsa na yi a razane na ce, bawan Allah daga ina, me ya kawo ka gidan nan? Cikin yaren Kanuri ya ce, ni baƙon mijinki ne, na zo ne daga Kano. Na san kin ji labarin an kama mijinku har an kai shi gidan yari ko? Don haka in kina so a sako shi ki zo mu je Kano da ke. Idan kika yi wa alkali magana za a iya sakin sa. Mamaki ne ya ishe ni. Shin dama haka ake yi a zartarwa da mutum hukunci kuma a ce za a iya sakin sa a kowane lokaci kuma ni menene haɗina da wannan gajeren mutumin balle alkali. Ni fa na kula kamar so ake na taka da kafafuna na bar gidan nan a yi wani mugun abu da rayuwata. Kullum da salon da ake zuwar min da shi in fita a kama ni to akan wani dalili. Cikin dakewar murya da jarumta na ce babu inda zan je. Ai shi ya san uwar da ya aikata har aka kama shi. Don haka su je can su karata da alƙalan. Ni ba zan bi ka ba, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba. Kawai sai in hau binka.
kaga ka kama gabanka tun kafin in maka ihun barawo ga matar shi nan da yar shi bai ce a kawo su ba sai ni to babu inda zani to ai ke yafi so kuma ke ce abokiyar arzikinsa abokiyar rayuwarsa don haka da ke za mu tafi. Kallonsa na yi duka bai wuce na ba, kamar in kwaɗe kansa da ba gashi na ce, bawan Allah idan baka da abin yi ni ina da shi kaga tafiyata. Cikin jin haushi na bar wajen na koma gida, abu kamar wasa sai ya zamana kullum sai mutumin nan ya zo, ni kuwa na ƙi fita, aka sai da aka yi kwana 30, a kwana 30 ɗin nan jini ya ɗauke min, babu ko ɗigonsa, ina zaune amarya ta fita yawonta, don tumbukar na nan sai ta sa ƙafa ta fita, sai ya kusan dawowa take dawowa. Ban taɓa faɗa masa ba, shi kuma bai taɓa sani ba. Don haka ranar ma baya nan ta fita yawonta. Na ji jini ya yanko da gudu yana zuba, can kuma waje ana ta sallama, na so na ki fita, amma an dame ni dole ta sa na je na gyara jikina na leƙa na ga wane ne, duk da na so na ɗauki murya, ina fita na ga Bukar, ya yi baƙi ya faɗa da wannan kututturen mutumin suna tsaye, na ce a'a, kai da gidanka sai ka tsaya kana sallama kamar wani baƙo, buɗar bakinsa sai cewa ya yi, Sumayya ki biyo ni, ki zo mu je, alƙali ne ke son ganin ki, kafin a sake ni gaba ɗaya, na ce Bukar babu fa inda zan je, idan ka ga na fita a nan to mutuwa na yi, wai me ya haɗi na da alƙalin da ya ɗaure ka, sannan an ce kana prison, menene ya fito da kai, dama haka ake yi, mutum zai iya fita sanda yake so ya koma a sanda yake so, wai me yasa kike da taurin kai ne, ke yanzu ina baki umarnin ki biyo ni amma kina ki, to idan na ce mu yi gudun hijira mu bar nan fa, dan kuwa in dai baki bi ni mun je Kano ba, sai dai mu yi gudun hijira, idan ba haka ba kama mu za a yi, a kama mu mana, ko kuma alƙalin ya zo da kansa, idan ya so sai na ji dalilin da yasa yake so dole sai kafata ta bar gidan nan, wannan mutumin ko ina na je yana biye da ni, hatta gidan mu idan na je sai na juya na ga yana bi na a baya, kai ni Bukar na gaji ba zan iya ba, dole ka sauwaƙe min wannan wahalallen auren naka. Ba zai yiwu ba, ban san ma ni da wa nake zaune ba, halayyarka ta fara bani tsoro wallahi. Bukar na jin haka naga ya kalli mutumin, sai mutumin ya tafi, shi kuma ya shiga gida, da alamun rashin nasara akan kowane irin plan ne suke haɗawa. Ni kuma a lokacin nayi nisa bana jin kira. A ranar na bar gidan Bukar na tafi gidanmu, na zauna a tsanake, na bawa umma na da babanmu labarin komai daki dalla. A sannan ne baba ya ce tabbas shi ma bai yarda na zauna da mutum kamar Bukar ba. Karaje ina zaune da wani ɗan ta'addan ko matsafin ba a sani ba, don haka sai baba ya shigar da ƙara kotu, aka ba mu lokaci don zuwa a saurari ƙarar mu. Mahaifin Bukar sai ya daina wa babanmu magana, shi kuma Bukar har gidan babbar yayarmu zuwa yake yi don ya gaishe ta, da roƙon ta lallaɓa ni ta bani haƙuri na koma. Amma ina da ya ga abin ya ci tara sai ya fara bi majalisu yana ɓata ni da iyayena, yana faɗin ban da godiyar Allah don na ga ya talauce ne yasa nake so na rabu da shi. Da yake da arziki ai ban ce zan rabu da shi ba, yakan ce ya yi ɗawainiya da ni da iyayena, amma da haka za mu saka masa. Akan magani na ya kashe kuɗi ya fi miliyan 2, amma ba na gani. A shiga kotun mana, ko alƙali bai isa ya raba ni da shi ba. Ana haka kuwa har ranar shiga kotu ta yi, muka ranka ya sai kotu. Tun a can ya dinga wani abu kamar yaron da ya ga uwarsa da ya jima bai gani ba. Roƙona ya dinga yi akan na haƙura da dukkan abin da ya yi min na koma ɗakina, ni kuma na ce ba zai yiwu ba. Ana gama sauraron ƙarar farko aka ci gaba da tamu, alƙali ya tabbatar da dukkan abin da na faɗa gaskiya ne ta hanyar shaidu da kuma halin jinin da nake ciki, don a lokacin nan ta kai da ƙyar nake tafiya. Da na je ban ɗaki kuwa in na sa hannu don na yi tsarki sai in ji fatar wajen na biyo hannuna tana salibewa, azaba babu kalar wadda ban sha a jikina ba. Na rame, na lalace, na yi baki. Alƙali kuwa yana gama binciken da ya dace ya ce nawa zan bayar a raba auren namu. Na ce zan biya kuɗin da ya aure ni da shi. Aiko alƙali ya ce ya raba aurenmu. Alƙali na gama faɗar haka Bukar ya fasa kuka ya ce shi yana son matarsa ba zai rabu da ita ba. Alƙali ya ce maganarsa ita ce ƙarshe, aure ya rabu. Tunda na ce zan biya kuɗin da ya biya ya aure ni 45,000 haka babana ya miƙa min na bayar. Bukar ƙin karɓa ya yi sai ya ce ai akwai takaddunsa na filaye da gidaje a wajena da wasu kuɗaɗensa na yi rantsuwar babu komai nasa a wajena. Bukar ya dinga rantsuwar akwai. Alƙali ya sa aka sani gaba aka je gida aka bincika babu ko tsinke nashi a wajena. A nan alƙali ya gane yana so ya bawa shari'a wahala ne. Aka gargaɗe shi don gudun kar a zartar masa da hukuncin walar da shari'a. Wannan shine dalilin rabuwata da Bukar. Mahush ta kalli Sumayya ta ce, "To amma ai ba shi kaɗai ne mijin da kika ce min kin aura ba."
Sauran mazan fa, murmushi Sumayya ta yi mai ciwo, don kuwa dannewa kawai take yi, amma kuka take so ta yi. Tunawa da azabar ta sha a baya ba abu ne mai sauƙi ba. Ganin haka ne ya sa Sa'id faɗin Mamun Ludufi a jira ni na je na yi salatu duha, idan na dawo sai a ci gaba. Sumayya kamar mai jira zumbur ta miƙe ta wuce ban ɗaki. Kuka ta sanya mai ban tausayi. Hajiya Mama da Zaituna duk jikinsu ya fara sanyi. Har Ihsan da ke cika tana batsewa ta tausaya wa Sumayya, amma babban burin ranta bai wuce ta ji a ina aka tsaya da maganar Munkaila ba. Sa'id na can na sallah, Sumayya ta fito daga ban ɗaki bayan ta gama kukanta ta wanke idanta, ta goge fuskarta da ƙaramin farin towel ɗin da ke cikin ban ɗakin. Tana sa kai falon ta ji ana buga ƙofar sashen nata. Mahawish ce ta fita don ganin ko wane ne. Mamakin ganin mutanen ne ya kama Mahawish. Kallon agogon da ke tsintsiyar hannunta ta yi ta ga karfe 11 ne. Cike da mamaki ta musu sannu da zuwa tare da yi musu izinin shiga falo. Ihsan na ganin su ta miƙe tsaye tare da dafe ƙirjinta. Nan da nan idanunta suka cika da ƙwalla. Jiki babu ƙwari ta durƙusa ta gaishe su. Amsawa suka yi kamar babu abin da ya faru. Hajiya Mama kuwa a ranta faɗi take yi. Ahab, ai na san za ku zo da ƙafafunku ku ba da haƙuri. Ai ni Adama ban haifi wulaƙantacciya ba, sai dai yara na su aje namiji su ce ba sa so, amma ba dai. A ɗan firgice Hajiya Mama ta ce iye, na'am. Kika ce me? Mahawish ce ta ce wa Hajiya Mama, cewa nayi ana gaishe ki. Juyawa ta yi wajen bakin tana washe baki tare da gyara zama ta ce, ku yi haƙuri ban ji ba, ina can na lula wata duniyar. Kun zo lafiya? Ya mutanen gidan? To madalla. Ya shirye-shirye? Ai muna nan ana ta faman shirye-shirye, komai ya kusan kammaluwa. Murmushi wata dattijuwa ta yi sannan ta ce, da farko dai ni sunana Hajiya Baito, ni ce gwaggon Munkaila. Na zo ne tare da innarsa ga ta can kanwar mahaifiyarsa da kuma ƙannena biyu. Wannan kuma na san kun san su, ƙannansa ne mata biyu. Hajiya shirinku ya nuna mana cewa tabbas abin da ‘yarki ta je ta yi a gidan ɗan uwana da sa hannunki da kuma yawunki, tunda ba wani babba da ya je ya ba da haƙuri ko aka tattauna akan maganar. Don haka maganar aure ta tashi. Mun zo ne mu tafi da lefe da kuɗin auren da muka kawo. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi. Domin kuwa tun a ranar uwar yaro ta so mu zo mu karɓi kaya, ni na hana. Na ce ta yiwu abin da yarinyar can ta je ta yi baki sani bane a ɗan jira, amma shiru ba ku yi waya kun yi bayani ba, sannan ba ku zo ba. To shi yasa mu yanzu muka yi tattake muka zo. Don Allah ina so a yi abu cikin ilimi da fahimta ba tare da an rugurguza zumuncin da ake son haɗawa ba. Wani irin kuka Ihsan ta rusa, sanin ta fita waje da gudu. ‘Yan uwan Munkaila kuwa binta kawai suka yi da kallo, suna jiran a fito musu da kaya su yi gaba. Sun aro mota na can a waje za a kwashe kayan. Daga nan gidan ‘yar uwarsa da mahaifiyarsa ta soya aura tun fara suka nufa. Hajiya Baito ce ta ɗauke idanunta daga kallon inda Ihsan ta ba a guje. Ta numfasa ta ce, to Allah ya kyauta. Da Allah a hanzarta a miƙo mana kayan muna da wajen zuwa. Cike da fushi da jin haushin su Zaituna ta fita ta nufi sashen Hajiya Mama. Jan akwatunan guda biyu ta yi ta dare a gaban su cikin fushi ta ce, gashi nan marasa imani da tausayi kawai. Ku dubi halin da yarinyar nan take ciki, amma kuke maganar kayanku. To waɗannan wahalallun kayan wace sutura ce Ihsan bata saka ba, ko tsinannun mayukan naku ko shegen turaren naku mai arha, a tashi a yi waje, shan esin ya isa haka, ku yi waje na ce ko? Murmushi dattijuwa Baito ta yi sannan ta ce, tabbas na gani Habi, maganar ku gaskiya ne, mun so mu ɗauko wa kanmu wahala, gidan da babu tarbiyya ai ba gidan aure ba ne. Mai sauraro bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.